Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci mai albarkar gaske, kuma sannun mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka daga sassa daban-daban ta ko'ina faɗin duniya. Ba tare da bata lokaci ba, a yau muna tare da babbar baƙonmu mai suna Fatima Yahaya Haruna, inda za mu ɗan tattauna da ita akan wasu batutuwa masu muhimmanci wanda suke damun al'umma a cikin wannan zamanin da muke ciki. Tambayar da muke so mai miki ita ce shine, a duba da yanayin cewar ki matashiya ce kuma ɗaliba a wannan zamanin, dangane da abin da ya danganci auratayya, aure yana yawan mutuwa, wanda zaki ga da saurayi da budurwa sai su shekara 5, 6, 7 ana soyayya, amma da zarar an yi aure wata 8, shekara 1, shekara 2 sai kiga an yi saki. Menene dalilin da yasa haka take faru? to assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Fatima Yahaya Haruna. Har ila yau dai ka ce kana neman bayani akan mutuwan aure. Mutuwa aure. To idan ka ga aure ya riga da ya mutu, dama in two condition ne. Aure a yanda ka ɗora shi a haka zai tafi. Aure yanzu ƙarya ta fi yawa a cikinta. Ƙarya kamar ya? A yanzu kuma auren da yake mutuwa ƙarya yana yawa a cikinta. Ƙarya? Ƙarya. Ƙarya kamar ya? Ƙarya. Ka ɗora, ka tashi kai, ka zo mata da ƙarya. Ita ma dama 'yar ƙaryan ce. Shi yasa yanzu ana tafiya ka zo mata ka ce kana da mota, kana da menene, duk ka ɗora ta akan turban ƙarya, ga abin da kake da shi, ga abin da kake da shi. Bayan at the moment aka zo aka yi aure, za a zo tana cewa sai a lokacin gaskiya hali, ka san dama wani halin yana buya, sai an yi aure hali yake bayyana. To shi yasa zaki gani zai je in bayi da yan motar shi, bayi da wannan wayar shi babba, dan yanzu yan matan yanzu mota iPhone. Misali na zo na ce ina son yarinya, ko to duk abin da na faɗa me zai hana a bincika a tabbatar da waɗannan abubuwan da na faɗa? Ka san a yanzu muna da iyaye kala uku. Akwai iyayen da suke ɗaukan maganan yaransu, akwai iyayen da they doesn't care, akwai iyayen da za su yi bincike, za su gaya wa yarinyan wannan fa bai dace da ke ba, kin ji ga halin da yake. Ita ta ce ta ji ta gani, a hakan take so a aura mata shi. To su kuma iyayen sai su yi la'akari da tunda ta gani ita za ta zauna, bari mu aura mata. Kasa ko wani iyayen da su ce bari mu bata jiki magayi. Amma ganin nake iyaye duk soyayya da take tsakanin ɗa da iyayen shi sai su ce kawai bari a tura ta je. Akwai iyayen da ba sa son laifin yaransu, ba sa son bacin ran yaransu kwata-kwata. To amma me yasa yawanci irin waɗannan matsalolin suka fi faruwa a cikin society mu na Kano ko na kasar Hausa, mu a nan Hausa Fulani? Za ki ga sauran continent da kasashe irin waɗannan abubuwan ba su bai faruwa ba. Dan akwai wani gari a China sai da aka yi shekara 60 mace ko yaji bata taɓa yi ba ma sakin aure ba, yaji bata taɓa yi ba. To mu me yasa haka take faruwa? In kai la'akari a da ku kace kasar Hausa, ko a da ai ba ku fiye sakin aure ba. A da kamar yaushe kenan? A da tun zamanin da zaka ga wata za ta tsufa da mijinta kamar shekara irin 40 baya haka, zaka ga mata da miji sun zauna su hanyar 'ya'ya da jikoki wanda ko sabani ba sa ji, ba za ka ji sun yi ba. Amma yanzu zamani ne ta zo, kowa buɗewan idon shi yayi, kowa zai ce to shikenan. Da kuma zaka gani yawanci aure yanda yake ƙara mutuwa da ɗaukan maganan ƙawa. Kaga shi ma yana taka muhimmiyar rawa. Kawaye me za su zo su ga yanzu kawaye? Kin yi aure, kina da kawa a waje. Kawarki yau ta saka kaya, mijinki kin aure dan daidai saffa. Ke ki la'akari kina da aure. Ita kuma ki la'akari a waje take, tana da uwa, tana da uba, tana da yayi, ke ma tabbas kina da shi, amma ita tana da ƙarin samari, ba ma samari saurayi ba, samari zan ce maka. Saboda samari yau tana da wannan, tana da gobe wannan a gurin su. Amma wannan ai farin jini ne. Farin to
to waye yake da bakin jini? Farin jini ne a ai. Ba wanda yake da bakin jini. Kuma mazan kuna to kuma mazan ai kuna da farin jini. Kuna tara mata 1 2 3 4. Ni ba da shi gaskiya. A'a ka dai taba. Maybe ka taba kai break up da ita ne sai ka ji. Ke haka ta taba faruwa akan ki ne? Ni har yau ban taba soyayya ba. Kamar ya baki taba soyayya? Ban taba ba. Malama Fatima kamar ki yanzu ki ce baki taba soyayya ba. Ban taba ba. Ƙarya da ciwo. Baki taba soyayya ba? Ban taba ba. Mana wani soyayya da ake cewa soyayya yawa soyayya shan minti. Shan minti kamar ya? Yawwa. Soyayya shan minti? A tafi ɗan dama akwai wata soyayya ta shan minti? Akwai soyayya shan minti mana. Idan Allah ya kaddara sai a yi auren. Akwai soyayya shan minti. Malama Fatima kin bayyana mana cewar ke ba kya soyayya ba ki taɓa yin soyayya ba. Wanda masu kallo da sauraro kowa zai mamakin jin wannan magana take. Bayan kuma irin bayanai da kika yi mana akan dalilan da yasa aure suke mutuwa amma kin ce ki baki taba yin saurayi ba ma kenan tsoro kike ji ba zan ce maka ba taba yin saurayi ba soyayya ba ina da samari ba zan ce ba amma dai ban taba yin soyayya ba wanda zan yi deeply soyayya kenan yaudara su kike kenan ba wani batun yaudara ka zo na ga tafiyar mu ba ɗaya ba to duk samarin yanzu yan fafa ne in suka zo za su nuna maka Allah ɗaya daga kai ba ƙari. To yanzu a gurguje duba da yanayi na lokaci a gurguje wacce shawara zaki bawa su kansu matasan samarin kenan da kuma su kansu 'yan mata da kuma iyaye baki ɗaya? To shawarar da zan bawa samari in sun shirya su samu mace ɗaya su aura. In kaya auren kaga ɗaya bata maka ba za ka ta ƙara wait now. Akan shawara. To ai shine shawaran da zan ba su. Akan dalilin wannan mutuwar ma'ana. To no yanzu ka faɗa min abubuwa guda 3 ne ko ka ce da shawaran da zan yi wa matan da samarin da iyaye. Akan wannan mutuwar auren to ki ba su wata shawara wadda za ta magance wannan matsalolin mutuwar auren. Na ɗaukar magana daga macen har mijin. Muddin zaki dinga ɗaukan maganganu akan in an kawo miki ki ɗauka ba bincike ba wani abu ka ɗauka ka yi action akan shi to wallahi muddin shi zai fara kawo muku tangarɗa akan auren ku. Secondly zargi zai kawo mutuwar aure yana taka muhimmiyar rawan gani don kuma me yasa yake zargin ki akwai wani sai da kika yi auren yake zargin ki akwai wani tun a wajen yake zargin ki. Thirdly na ƙarshe to yana taka muhimmiyar rawa akan kwaɗayi yawa da buri kwaɗayi da buri kin riga da kin yi aure amma kina hango abin da yake waje ƙawarki ta zo ta riƙe iPhone kai ke kina ɗan riƙe da yar kifa ɗinki kina fama da shi kila akari ita budurwa ce ita ma da a ce a lokacin da za ta shiga gidan miji zaka ga wa'annan abubuwan da take dole ya ragu. To amma ke kina la'akari da abin da wacce take yi a waje zaki hada da kanki ne shi ma yana taka muhimmiyar rawan gani akan raba aure. To masha Allah malama Fatima muna godiya sosai kuma mun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da ke akan dalilan da suke kawo mutuwar aure kuma muna fata masu kallon mu da sauraron mu sun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi saboda haka Allah kai ki gida lafiya. Amin. Muna godiya sosai.